zuwa ta kasa shi wahala gare shi da Allah duk gashin kai na biya ci bari in gani wai da ma kasashe waje haka suka cikin hutu kowa bai da haushin kowa kuma ga mayan gidaje kan bala'i shi ana rawar jin daɗi ba da mu bake sai yake jiya wai da ma haka kuka rawar jin daɗi na ga inda na waya kakattan gidaje na hagani kada ka zama kamar ba kauye yan wa haka ji ka ga inda aka sayar da abinci can yan ka kare sannan sai ka dawo ne jirgi ya wuce da kai jaka bai ya kaya minci 10 yana kare ma jaddi dan Najeriya na kana ga tun azuci ya kai bai koshi wanga in bashi ka hanya tashi yana iya kare mai arziki bari in ta kai dan shege da ka ta abincin nawa naka ci ka kudi abincin da ka ci kai ma tashi ba a san ma da abincin ga na bai ka ku tabe min shi dan uba ne tashi mu ta dan ubanka ku tudar da shi da nan ku bashi ka sha abincin da ci wayyo abinci ban koshi ba ga nan ta he na rage ta anya ko mutun na tashi ko yanda bai ma kai wallahi sun sakan sai na dawo ku ja shege kada ku sake shi sai kun kashe Najeriya ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka